Tanko, wallahi Allah kana ji na ko? Wallahi Allah ka ga mun nan zan zata min da kyau ko? Wallahi Allah ya da bai. Na ba dai. Wallahi Allah ai ga da wallahi Allah samu alheri. Baka ga ba bana da mudi yayyen da kai mai kyau ba. Barau. Ai barau yadda ki san mai cutar bacci haka yake. Magana kaɗan sai garje na bacci. Bacci. Baka ki wani ma abun nan tsoro yake bani. Anya dai ba ta yi magana ba. Nake ga mutaye ko Gaskiya abun kusan awa huɗu yana bacci. Barau. Gidan iska. Sai ka taya mutum. Kai. Ayo ya. Ina so guda dai na nan mara yanzu amma yin da gare ba din samu dai. Ya suma.